tana nuna wayannan, kai in ma tasha ta Hausa ce in ba ta nuna wayannan fina-finai din ba za ta yi farin jini ba. Saboda haka ba fim din bane matsala, abin da ya kamata mu yi mu jawo masu fim din kusa da mu, sai mu dinga nuna musu wannan irin tsarin fim din akwai kuskure, ya saba wa musulunci, kar ku yi shi. ɗazun nan wasu suka kawo mun ziyara masallacin nan, yan fim, ina zaune aka ce malam kayi baki, na ce to ina suke, sai na ga wasu yan mata guda biyu, sai aka ce wayannan yan fim ne, na ce to madalla sannunku da zuwa, daman irin ku muke nema. kuma na musu wa'azi na ce ku ɗauki fim ɗin nan sana'a, kuma ku ɗauka zai iya kai ku wuta, zai iya kai ku aljanna. idan kun yi abin da Allah yake so zai kai ku aljanna, in kun yi abin da fim ai magana ce mai faɗi. babban abu kawai shine wani irin fim ɗin ne, me ake nunawa a ciki, wani saƙo ne a ciki. kar mu maimaita kuskuren da muka yi a baya. daga fitowar fim a arewacin Najeriya aka tsine mu wa duk wanda zai yi, aka ce ya lalace, ya zama ɗan banza. yanzu idan da za a tafi ɗakin kowane liman randomly a je a bincika akwai CD a ɗakin nan, to in Allah dan an samu 10 to za a samu 1 na Hausa fim. ko da ba liman din ne ya kai ba, matarsa tana kallo, ko yarsa tana kallo, ko ɗansa yana kallo. ina fata ana fahimta.